Sanarwa ta gaggawa wacce yanzu-yanzun nan aka yi ta daga bakin fitattun jarumai. Sai ku biyo mu don jin wannan sanarwa da yanzu jaruman nan suka yi ta. A yanzun nan aka yi ta. Sanarwa ce da yanzu aka yi ta daga bakin jarumai. Ku biyo mu don jin wannan sanarwa daga bakin jarumai. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu, yi mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun saki shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Kamar yadda kuka sani, shirin fim ɗin Sanda shiri ne da ake sakan muku shi a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Akan tashar nan ta Dadi Hikima TV, wanda idan kai duba yanzu za ku ga kusan tsawon sati biyu kenan ba a ɗora muku wannan shiri ba, kuma za ku ga akwai masu amfani da sunan wannan shiri suna yaudarar ku. Idan kuka shiga za ku ga ba shi ba ne. To shi yasa muke muku wannan sanarwa a koda yaushe. Ku ci gaba da yi mana subscribing, ta nan ne da zarar mun saki shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Mun gode da bibiyanmu da kuke a koda wani lokaci.